A wannan makon shirin zai tattauna ne akan illolin shan miyagun ƙwayoyi da kuma hanyoyin magance su da kuma taɓarɓarewar da take kawo a cikin al'ummarmu. Tare da ni mai gabatarwa Jamila Umar Musa. Shaye-shaye mummunan hali ne wanda yake jefa bil'adama a halin takaici na rugujewar rayuwa. A wannan zamani, shaye-shaye ya zama ruwan dare, yara da manya, maza da mata, babban abin takaici har da matan aure, waɗanda muke ganin su ne tushen al'umma mai zuwa a nan gaba. Wai shin yaya ake yin wannan shaye-shayen? Menene yake haddasa shi? Halima ya kwana biyu. Ya gida ya kwana ya kike? Tun biki. Ai wallahi kin ga fashin. Na ji daɗin zuwan ki gidana. Allah sarki. Kin jiya da ni jiya. Sai a ce tun radda an ka kawo ni fashin baki tashi zuwa gidana ba sai yanzu wallahi kin ban mamaki. A to ba gani na wado ba. A to yanzu da kin ka zo da ni dishe ki da aike. To ba ga dai na zo ba. Ai dai yanzu komi ya wuce tunda na kaɗo kafata na zo. Da kin ka ji ina ta aka miki da maganganu ba da son ka ishe ki kin ka zo ko. To kwantar da hankalinki ai kin san tsakanin na da ke ba ta ɓaci ko ba gaskiya bane tunanin uwa da uba ai dole ne. Dole ne in dai ka taso gaban su tun kana karami ka taso gaban tsoho ka taso gaban tsohuwa ɗaya rana a raba ka da suwa. Kina gane karatu. To amma duk da haka yanzu kwantar da hankalinki na kawo miki wata waraka. Wallahi ƙawata in kin ka saba da wagga warakat to ina ga sai kin yi bakwai biyu baki tuno da su ba. Aha. Ɗanɗana! Ta ya za in sha abu ban san ko menene ba? Kin dai sabon ka miki abin da zai cutar da ke ko? To ki sha mana. Gashi na sha na baki. Gaya nan sha. Sha mana! Kurɓa zaki ba dai tunanin uwa da uba ba zaki ji a hankali a hankali. Ba sha ka nan kake shanye in samu na abun ga na girgijewa a. Da an ji kin san gaskiya in kin ka zama memba akwai matsala. Kin shanye har ya kai sora kaɗan daga ɗan bayan wake afa kaɗan ke ko ƙawata kake bulbula abu gaba